Allah sarki baban ami ikon Allah. Baba ami wato duniyar nan ta yi ma daɗi, na ga har wani shayi kake kurba da tsakar ranar nan. Anas, a ƙasar nan duk wanda yake kira mana yaƙi, wanda ke neman mana yaƙi, Ubangiji Allah ya kashe shi. Ya kashe shi? Wallahi ya kashe shi. Kai, ni fa na fara ji a jikina fa ko? Wallahi na fara ji a jikina, kawai idan aka yi yaƙin nan ne kowa zai gane matsayin shi a Najeriya. Ba gane matsalar ba. Ni idan a ce yaƙin iya a Najeriya za a yi shi ya mu nan gurin ka gane a yi shi a za mu yi kwat. Amma matsalai ni Nijar ce ban so a yaƙa saboda musulmai za a yaƙa. Kamar an yaƙi arewacin Najeriya ne. To duk mai kiran yaƙin nan Ubangiji Allah ya kashe. Kowa ya shiga uwarsa. Amma kana ji ni fa damun ko kawai gani nake shugaban ƙasar nan wato Tinubu duk barazana yake yi. Saboda ka san berbe akwai mugun tsoro, gani yake ba zai iya da dai Bahaushe ne, ina gaya ma da dai Bahaushe dan arewa ne